ina gorewa. Okay, barke ne a tete ka huta kamar ruwan da aka saka a buta. Ina gorewa. To wannan kidan rawa ne yan matan da su dan da su taka kuma kana ce taka mahu da ke ma taka to nace ku taka kuma ke ma ki taka nace ga yana ku taka a tete nace ka taka bar dai taka ina gorewa. To Baka a the best nace ku yo wanka ku yo best baka mahu da kuna da pants ko ina ka duba an shuka rice a tete bar da amuna da pants duk kudade su mu kada ai mun ishe su farauta kano na ce ka huta teta yana bayan ka ko ka taga ko ina muka ji sai mun dafa ko da ka shigo ka gaja daga aikin ja tabbas ka kale su duk huta kai okay oh duk huta zama kai idan tuwo zaka sha sai da gauta idan kashi kake da sai mahauta idan ni kake so manajar kwata kwata ta bar da ai mun kwata a yanzu mun shigo ai dole ku kauce babban kama huda kuna da mata ina gani su sun riga sun yi gata yawancin ayaba suke lukata so ku yi rawa ku yi alanta a teta na fito muna ta wasa babban ka yanzu ai muna da fans mun shiga mun hito muna da highs bar da nace ka huta ina gaida manyan ofakar buro da Abdul nace baka huta da Umar Argar ce ka huta Esman in ka je an ce maza ba nace Allah da ya baka Hadiza na san baka na da visa a yanzu ni ka ai nace ka huta babba ka huta mabuda ku huta wannan kidan rawa ne yan matan da su dan taka kuma kana ce taka mahu da ke ma taka to nace ku taka kuma kake ma ki taka nace ga yana ku taka a tete nace ka taka bar dai ne taka ina godewa. To ya a tete buci kokari ya bori da maya to ya saka mutu ni to okay bar dai ne babban muna da fans kuma ka san ko muna da chilling bar dai a tete ai mu ba ake yi dai ka tambaya fa kowa ake yi to back again one man one bullet die again why look my eyes no respect why you get money give me money good money lad when I'm the one okay why paka raka taka dan tell me raga taka no size haka muka fara kuma haka zamu kare in ka dare ni ma ni ga kanka zana bare ai kudin da ana tare ka san babu tuna ware baka ai kina da gayu na sani ku kina da mata na ki yana da gata ko shugaban kasa aka bani uban kake ce zana fara gyara ina gorewa Shafi'u Orege ai nace ka huta Esma wanda nace ka huta Alibaba ko nace ka huta Argane nace ka huta kamar ruwan da aka saka a buta Maryam mai tuwo a siyu kuma fa nace kawai fa huta wannan kidan rawa ne yan matan da su dan taka